Hotuna da bidiyon Amal Umar rungume da juna da wannan shahararren ɗan fim ɗin kudu wato Paul Sambo ya janyo mata magana sosai. Saboda haka to a jiya ne wasu hotunan Amal Umar da shi jarumin wato Paul Sambo aka same su suna ta rungumen juna a wani faifan bidiyo wanda za mu nuna muku shi bayan mun kammala wannan bayani namu, tare da wasu hotuna waɗanda babu daɗin gani. Saboda haka su bidiyon da shi hotunan suna ta yawo a kafafen sada zumunta na social media, wanda ita Amal Umar ɗin da kanta ta fara sayin waɗannan hotunan da bidiyon a shafinta na sada zumunta na social media, wanda ya janyo jama'a suna ta waɗansu maganganu marasa daɗin ji. Saboda haka ga duk wanda ya kalli Son of Caliphate zai san Paul Sambo, wanda an ba shi matsayi mai girma a fim ɗin, kuma wannan fim ɗin an kalle shi sosai a arewacin Najeriya. Saboda haka akwai su Rahama Sadau, Maryam Bot da kuma Yakubu Muhammad a cikin faifan bidiyo ɗin na shi Son of Caliphate ɗin. Bayan nan kuma ba wannan ne karan farko da ake samun jaruman arewa suke yin fina-finan kudu ba, kuma ba wannan ne karan farko da ake samun su suna ta runguman juna har da sumbata wato kiss a can yankunan kudu. Bayan nan kuma akwai matanmu na Hausa wato 'yan Kannywood fim, su ma ana samun su da suna zama akan cinyar wasu da dai sauransu da yawa. So saboda haka idan kai sabo ne a wannan channel din, muna da buƙatar da ka danna mana subscribe, sannan sai ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Sannan kuma idan kai tsoho ne, muna da buƙatar da ka danna mana alamar like. Mun gode. Saboda haka yanzu za mu nuna muku faifan bidiyo din.